Ai wai garin nan naji shiru ne. Ba ko sisi wallahi garin nan. Wai ko sisi ba ba. Ni kai na ba muna tare da kai fa. Ni ajiyu ma ga wani ma sai a hankali wallahi. Ni kai na nawa ya bace. Kai mai shagon area nan yana nan ma kuwa. Wanda muka saba zuwa wajen shi kawai. Yana nan. Oke bari je kawai a sayar da za a yi kawai. Ko da a mai wa ai kawai a sayar da za a yi. Ai ba magana uwa mu je kawai ka cire bai kawo mu kawai. Kawai in sare shi. A yanzu kawai ka jira ni Abuja ko saboda kan wani kuma samun ta gitta ba samu ba. Ni ba na ci gaba da janta. Oke bari in je ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai shago ya garin ne? To ya hakuri da mu ne. Ba mu gaisa ba saboda ka san yanayin yanzu sai ka ji an ce baka. Nawa ne wayin nan? Wannan 300 ne, wannan naira 50, wannan 350. Ba mai shago ku kuka siya ne ya kuke ƙara mai kuɗi haka ne. Ai ka san komi ne yanzu yayi tsada ne. Abubuwan ne sai a hankali yayi tsada wallahi. Komai yayi tsada. Alaikum salam. Mai shago. Awan indomi da fasta da madara. Ba ta kawai. Akwai kuɗi ko? Akwai kuɗi. Ba in bata ba fa. Abata kawai. Haɗa mata ba kai. An ba mu ba su wasu za mu ba mu. Bata. Kai sauri kan ba mai shago ba. Irin wannan ba sa son jira sosai. Shago ka burge ni ba inda akwai irin ko da mun ji daɗi sosai a garin nan. Wallahi. Na ba ta kaya ai baka bani kuɗi ba. Ai ba. Ba. Ya aka yi na zo ci abu ne na kuma ka fito. Ya sai kaya ne daga na ba da kaya kuma ba. Oke shi wannan? Ba. Don Allah kana magana? Don Allah Dama kana magana? Wallahi tsautsayi ne ta kawo ni maganin wannan. Baka da wadan ajan buluyi a nan wajen ba da maganin shi ne. Tsautsayi ne don Allah ka No.